Ke, ba da ke nake magana ba don ubanki ba za ki gaya wanda ya miki ciki ba? Iya? Sai na kashe ki a gidan nan tukunnan? Ha ba Ladi, don girman Allah abu komai a hankali. Me kawo maganin kisa? Yanzu haka ba sai ki ruɗe yarinyar nan ta je ta ma wani sharri ta faɗa abin da ba shi ne ba. Kina kanwata za ki kawo mana abin kunya a zuriyar mu? Ki faɗa mu wanda ya miki ciki. Gaskiya Ladi kina da matsala. Wallahi kina da matsala. Wannan fa abin da kike wallahi ruɗa ta kike. Kuma na san ko tana buɗe baki ta yi magana to wallahi sharri za ta ma wani. Shikenan za ta ga sharri yanzu tunda ba ki magana ba. Dan Allah ki. Ko ne hakuri ko? To bari ki ga hakurin da zan yi miki. Sai na kashe ki a cikin gidan nan. Wallahi kashe ki zan yi. Din girman Allah Ladidi. Ki bar maganar kisan nan. A bar fa kala cikin gashin ta kada a mata zandar. Ki faɗa mu wanda ya miki ciki malam wallahi yarinya na ta faɗa mu wanda ya mata ciki ba. Wallahi sai na kashe ta. Wallahi an ta zan faɗa. To faɗa mu. Shiwa. Ki na tsabo wajen faɗin waye ne ya miki. Ki je ki ma wani sharri. Ki nemi dan wani yaro sai ta Malam kawar ka banta ta faɗa min ko waye in ba haka ba wallahi zan kashe ta. Ki faɗa min wanda ya miki ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba dai ta mu. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. On our YouTube channel at Attajiri TV. Don't let behind. Rush and hitting your